Dr. Aslam zinariyar mu ce gata, sarauniyar yaƙi ta Atiku gaida ki. Yawwa uwar zuma ta shi da gayya yanzu a biki, ni da 'yan amshi na mun zo mu gaishe ki. Dr. Aslam kun ji garkuwa tare yaƙi, ta wazirin Adamawa jinjina ga miji. Ban ji motsin ku ba sani ɗan lawan da barade, maza ku amsa waƙar uwar mu zarta garaje. Dr. Aslam SA ta gwamna ikon Allah, kun ji gewar mata da gaske ke ce daula. Kamu ne yau a gidanki kuma muna yan waka. Madina Gombe ne da shi da 'yan amshinsa, a gidan SM gwamna dakta gagar gasa. Sarauniyar yaƙi ta waziri baki da wasa, a gaida SM Matawalle sandigewa babba. Kin rufe daji dan baki kalar raini ba, ku ce mu mai waka dan mu dinga amshin mama. A waka ta sarauniyar wazirin Adamawa, Dr. Aslam gaida ke yar gidan dattawa. Na zo ni da waka a sannu ba na gaggawa, sunana Ahmad kasar mutum ne gumbawa. Bamu labarin dakta mu ji mai halin tsafta. Dr. Aslam Aliyu kun ji mai kyautar mota, kai da ke dakta dan da kin faɗa sai kin ida. Na je haji sai na yi addu'a a gaban rauda, har roƙa miki arziki da cillawa ga muji. Bari mu gaishe da waziri damuna, mai kawar da kazanta da damuwa, sa'in ka nesa muke yin zubar ruwa. Na ce wazirin Adamawa sanni dai, mai sarauta ta ku kake ɗaɗɗai, talakana ta yabo kayi mardatai. Atiku har makiya sun sani sarai, cinye su baba. Atiku kama su baba, mutan ƙasa na maraba. Atiku kama su baba, kudin su kama su baba. Atiku kama su baba, ramu je kaji baba. Atiku kama su baba, kai baka zo yaudara ba. Atiku kama su baba, kai baka zo takura ba. Atiku kama su baba, dan da haƙi kake ba. Atiku kama su baba, kuma sata kake ba. Atiku kama su baba, cin mutunci kake ba. Atiku kama su baba, so kake aiki saba. Atiku kama su baba, kai ba rashawa ka rike ba. Atiku kama su baba, Atiku kama su baba. Yawa sarauniyar yaƙi ta waziri yau ne waƙarki, ni da yara na gabu mun iso dan gaida ki. Na iso dole in ce ni gaisuwa har falanki. Yar amanar dakta ina kike ganan bako, yar amanar dakta na zo ni daure kai sako. Yar amanar dakta ta dakta ta ka dai sannu, Allah ƙara wadata da arziki ta kama ma. Amin amin dai amin, Rabbana yayi miki sitira da kyawun halaye. Dr. Aslam mu je zuwa gwanar mu ta mataye, mace ce mai kamar maza mu je babbar gayya. Kin zamo ga miji farin ganin mu kin wuce karyawa, ta wazirin Adamawa mai ababen burgewa. Ga ado ko dawi su kin wuce yayi nunawa, sannu SM Matawalle dakta mai kyauta babba. Yawa amin, ala ƙara wadata dai. Amin, ala ƙara mutunci ne. Amin, arziki gai ninkawa. Amin, Allah ƙaro ke marke. Amin, rabunin ko darajar ke. Amin, sanni dakta yar babba. Yawwa Dr. Aslam Aliyu, Dr. Aslam, Dr. Aslam Aliyu, Dr. Aslam, Dr. Aslam zinariyar muke ce. Dr. Aslam sarauniyar muke ce. Dr. Aslam gidauniyar muke ce. Dr. Aslam dawisiyar muke ce. Dr. Aslam jagoriyar muke ce. Sarauniyar yaƙi ta waziri ke ce. Kun ji SM Matawalle yar amana, Dr. Aslam Aliyu ke na nuna. Dr. Aslam yawa na gode.